A wannan website ɗin da zan faɗa ma a cikin wannan bidiyon yana da matuƙar muhimmanci sosan gaske. A da yana da wahala gane scammers a social media. Wataƙila akwai wani mutumi da kana tunanin scammer ne ko ya yi ma wani abu amma baka san yadda za ka gane shi ba. Matuƙar kana da hoton shi, in kai amfani da wannan website ɗin da zan aje ma gashi nan ka shige shi, in dai kana da hoton shi, in ka shiga ka sa hoton shi kai tsaye zai nuna ma duk wani guri da aka taɓa uploading, aka taɓa sa hoton shi a kai. Wataƙila ma har ka samu access da shi, hoton shi wataƙila Facebook ne, Twitter ne, Instagram da sauransu. Matuƙar hoton ya taɓa hawa social media za su nuna ma, kuma za ka samu daman da za ka gano shi kai tsaye. Wannan website ɗin kawai za ku yi amfani da shi, sai kai uploading na hoton ka sa shi za su nuna ma. In kun ji daɗin wannan bidiyon, ina neman alfarman da ku yi min liking, ku yi sharing. In kuma kana kallo na a YouTube ne, ke subscribing na channel nawa. Saboda da zarar na ɗaura bidiyo za su sanar da kai. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.